Kai, Allah zo. Allah aboki na ka kira mu nan gida. Ya, an ce ga ta nan. Okay, to nagode aboki na kaji. Nagode. Nagode sosai. So ya kin yi to? Wallahi na yi farin cikin ganin ki wannan. Wannan na ki kira nan baki na ji. Ai na ba kira nan da. Ba dai masoyiya komai dai normal ko. A inda wata damuwa kiɗi kowaye zan je nan haushi kan shi. Oke nan da yaushe ne masoyiya? Inda sati biyu. Sati biyu oke kamar kina da bukatun kuɗi ne ko? Gaskiya yana buƙatar wajen 50,000. Masoyiya ina gobe sai. Wanda ne labari masoyiya? A labari yana wajen ka. Kamata ya dai ki dan bamu labarin nan ne na ke ta amana ce ke ta hannun dama ce wallahi. Wai baby dama ina so in ga maki an ba ki shirya mu zai gina wannan. Yaran ba matsalar ta. Baby lafiya? Ya baby. Wani ya faru? Baby, wai wancan mawakacin lahiya na ga sai kallo na yake. Kuma kaga babu abin da yake yi. Gaskiya baby akwai damuwa mawakacin nan kallon nan yayi yawa. Wallahi ko ya zo ne da niyyar ya rata kuma kafin da wanda ya zo ne da ne sai yake na. Baby, wai hada ni? A inda mutum zai yarda ni ba wai kai ba ai ka kai baby na. Shikenan baby ba matsala. Gaskiya baby na rabu fara maka gaskiya. Domin wanda ya zo biro jina da yaudara ta haka yake karewa. Wai haka zan dawo ma baby ninki? Ina da lahi ina ilaihi raji'un. Ina da lahi baby tashi mu je in ga baban ku magana auren nan tashi mu je.